Ba zai yi mace ta yi maka kwanciya yadda ya kamata kuma ta satisfy ɗinka yadda ya kamata kuma ta gyara maka abubuwa yadda ya kamata kake appreciating ba. Yan uwana maza, yau bayani nan gare ku ne. Ina tare da sista na domin mu faɗakar da ku domin ku gane cewa wannan abubuwan da kuke yi ba ku kyauta. Babu yadda za a yi mace ta zauna ta buɗe maka ƙafa ka shiga ka ji daɗi yadda kake so sannan ka zo ba za ka yaba ba. Wannan rashin hankali ne kuma rashin tunani ne, kuma ba zai yiwu a ce mace ta gyara ka ce ba ta gyara ba, ba zai yi ba. Sannan za ku ji yadda abubuwa ya kamata a riƙa tsakanin namiji da mace a cikin wannan bidiyon namu. Domin haka ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin bin wannan shafin daƙi-daƙi wato daga farko har ƙarshe domin jin ingantaccen bayananmu da za mu riƙa kawo muku masu inganci a wannan shafin. Sista, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Yau bayaninmu akan maza ne, akan yadda maza za su yi kalmomin yabo ga matayensu. Maza da yawa ba sa son su ringa yaba wa matansu akan wani ɗan abu da suka yi ko kuma suka yi wata bajinta. Sai ki ga mace ta yini tana haƙilo a cikin gidanta, ganin cewar ta gyara gidan nan kada mijinta ya dawo ya ga wani abu da baya so. Amma idan ya dawo ba zai kula ba ko ya bi ta kai ko ya ga an gyara wani abu ya yi yabo a kai ko ya jinjina mata, sai ka ga sun yi shiru da lamarin. Kuma idan ba a gyara ba suna da bakin da za su yi magana. Ya kamata a ce mazaje kuna yaba wa matanku akan ƙoƙarin da suke yi na ganin sun yi muku bajinta. Yana da kyau a matsayinka na namiji ka san cewa mata halitta ne da Allah ya yi su, suna matuƙar son a yabe su kuma a nuna musu soyayya. Tabbas duk namijin da bai iya yabon matarsa ba da rera mata kalaman bege da soyayya a gare ta, to ba zai ji ɗanɗanon daɗin zama da ita ba. Musamman idan suka yi abin a yaba musu kamar kwalliya, girki, aikin gida kamar yadda na faɗa a baya ko wani abu na bajinta ko kyautatawa. Ita kuma ba za ta ji a jikinta ba cewar tana tare da namiji cikakke. Don haka 'yan uwa maza ku sani mata suna matuƙar son yabo da kulawa gami da kalaman soyayya masu ratsa zuciya. Ka yi ƙoƙari ka san yadda za ka iya sarrafa kalamai masu daɗi izuwa ga matarka domin samun ƙayatacciyar zamantakewa mai daɗi a tsakaninku. Domin yabo da godiya yana da matuƙar daɗi. Ko da yaro ne yau ya yi abin bajinta yana so a gode mai. Bare mu mata komai muke saboda ko muke yi maza. Komai mace za ta yi saboda mijinta ne ya gani ya yaba. Amma wannan rashin yabon shi yake sa gwiwoyin mata da dama su sare wajen ganin cewar ba a yaba musu ba. To ma bai damu da abun ba, sai ka ga mace gaba ba ta ƙara yi ba. Amma ko yaya za ka ɗan yaba mata, ka nuna mata ka ji daɗi, ka nuna mata ka ji daɗi, to ita ma za ta ji daɗi kuma gaba ma za ta yi abin da ya fi wannan. Don Allah a ringa yaba mana maza da ƙoƙarin da muke yi. Allah ya sa mu dace baki ɗaya.